ai ba maganar ruwan shayo ai. Jan ruwan shayo. Yau zan cika rijiyar nan. To tunda sai in hada da kai in yi cuko a rijiyar wallahi. Sai in yi cuko da kai Allah. Kana zuba a rijiya. To rijiya zan cika ai. Rijiya zan cika. Me kace? To tun da aka haife mu a gidan nan. Rijiyar nan ko bakin wuyan nan bai taba zuwa ba. Yau sai na cika shi. Yau za ka cika shi. Zan cika shi. In gani ko kowa ya huta. Kai to ba kai rijiya za ka cika. Zan cika shi. Gashi ko ya kusan cika. Wannan ba ka zo kana cika rijiya. What? Ka bari kawai ai. Domin samun sababbin bidiyoyinmu da na subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun sa sabon bidiyo za mu baka ita.